falalan sallan da ake yin ta a cikin daren 28 ga watan Ramadana. Ya subhanallahi, masoya annabi, ayi wannan sallah. Annabi ya ce Allah zai baka lada mai tarin yawa da darajoji masu tarin yawa ga dukkanin wanda Allah ya bashi dama ya yi wannan sallah a cikin daren 28 ga watan Ramadana. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a 4, sallama 2. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa 1, sai ka biya uliya ayyuhal kafirun kafa 1, sai ka biya qul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta kafa 10. Idan ka idar za ka biya astaghfirullah kafa 100 daidai, sai ka biya salatin annabi Muhammadu, salati duk irin wanda ka iya ka biya kafa 100, astaghfirullah kafa 100, salatin annabi kafa 100. Idan ka idar sai ka biya sunan Allah ya alimu, ya alimu, ya alimu kafa 100 daidai. In ka yi za ka ga abin ban mamaki wajen daraja da martaba albarkacin shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, Allah muna gode maka da ka ba mu dama, ka taimake mu, ka azurta mu da bauta maka. Allah ka karɓi ibadun namu da addu'o'inmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun masu neman addu'a a wajenmu. Wannan ƙasa namu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali saboda